wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kai maza ka danna subscribe sannan ka ƙara ka danna ƙararrawa sanarwa domin samun saƙonni da zarar mun ɗaura. Mun gode. Soyayya kuyar ki nake ji, soyayya sani cikin matsala ba san fita ba. Komai ka zuba waye kan so ayi masa uzuri, dukan wata cuta cikin jiki tana da mafari, amma ba tamkar cutar so masa a ji tsari. Mai sauraro bankunan ka sha labari, yaya ka ga murna mafarauci ya kama barewa. Na tashi ina harkar waka cikin ta na tashi, sa'anni na ina rera su ne mana amshi, waɗansu su ce na burge su waɗansu su kushe. Kai haƙuri bisa yin komai a kwana a tashi, suka ji ana kai ne wane ana nunawa. Silar waka an san gurin da san ban je ba, silar waka na taka gunda ban isa na je ba. Waka ce min ranar da kuɗi ba zai yi min ba, kira na waya na masoya ba a yi min uzuri ba. Wani yayyabo wani ko zagi sai zai kunnuwa, ka samu wata rana a wayata sai ga wata lamba, ana ta kira na sai na daga ba a yi magana ba. Na jan haka ne kuma sai na kase ba kuma kula ba, sai ga wani kiran wata lambar ce ba wancan ba. Na ma na daga amma ban ji an yi ko tare ba, sai na ce tunda ba a magana kar aka rabu gowa. Bayan na tashi ga ofis na wuce ga makwanci, na yi sallah na shirya zan fara cin abinci, sai ga lambar nan an ƙaro kira dan na ce jin haushin ba a magana ne ko ne ke dagawa. Amin na kira ya kai 20 da kowane share, na sanya wayar silence ringin basan saurare, domin koya mara amfani ta saka ka kware. Wani sai ka ga ya fata marai kuda ka jure, ta sai ga text nan an turo su ne dubawa. Zace ne mai ɗaukar ruhi ya sashi a kwalba, sallama aka yi min mai nauyi ba zan manta ba. Ta ce suna na Fadila ɗan tsaya kai duba, shekara ta 16 ban san ko zan ma girma ba. A Yola nake zaune a cikin garin Adamawa, na saka ne da karantawa su ne ga kiranta, domin in ji menene sabon da ke bakinta. Sinati tana kuka komai ta kasa ta furta, musan menene ya saba take kokawa. Na ce baiwar Allah magana zaki ba kuka, na lallashe ta na ce don Allah bari yin kuka. Na ce ta gayan menene ma ya sa ta yi kuka, sai wata ce labari na akwai rikitarwa. Mai sauraro zan so ka biyo wani bashi kai ma, domin lokacin ba zai kai ba har ma an ma. Biyo ni cikin waka ta gaba nan za ni gaya ma, lafazin yarinyar nan ya sani ne kokawa.